insha Allah a cikin wannan darasi na farko zan muku bayani yanda zaka iya sawa kowane application security da kuma kowane kalan lambobi da kake so akan kowace waya ta Android. Farko dai kun san Android kowace waya tana da home master, misali da jadawalin application, misali kamar yanda yake nuna mana hakan nan. So kamar yanzu misali ga phone master anan gun zaka shiga, bayan ya bude maka zai nuna maka fuska kamar haka. Farko dai ya ce maka ga home, ga toolbox, ga me. So kai kanka zai zaka dawo home. Bayan ka dawo home sai ka shiga wannan jadawalin da aka lissafa, zaka ga join file, cp folder da sauransu da sai ka zo nan na karshen da aka rubuta application look, sai ka danna shi ka shiga. Bayan ya bude zai baka fuska kamar haka, zai ce maka draw on unlock button, ka sa button din da kake so idan zaka cire application din. Misali mu he musa haka nan L na tsakiya, ya ce mana draw button again to confirm, ka kara maimaita wannan lambobin da ka sa. Misali kuma maimaita password din mu, he tambaye ka security question, tambaya wanda security za su maka. Ya tambaye ka what is your middle name. So akwai tambayoyi misali ga sanan kaca idan har wannan bata maka ba, zaka canza ga sanan what is your middle name, what is your favorite food, what is your favorite team. To mu dai zamu dauki what is your favorite team. Misali sai mu rubuta team din da muke so, sai mu rubuta FC Chelsea. Bayan mun rubuta FC Chelsea sai mu don bayan mun yi don zai nuna mana haka, zai searching. Bayan yayi searching zai nuna mana fuska kamar haka, zai nuna mana duk jadawalin duk wani application da yake kan wayar mu. Misali duk wani application da muka sani akan wayar mu, so zai nuna shi a nan gurin. Misali ga file manager, in mun yi haka shine mun sa shi, mun zo nan gurin ga contact mun sa. To bayan mun sa, mun gama sa, mun zaɓi wani application da muke so, ba ruwanmu da kuma baka da matsala kawai ka danna back. Bayan ka dawo home baka da matsala, sai ka dawo baya, sai ka fito. To misali ka fito, kamar a ce za ka shiga application ko kuma wani zai shiga maka application wanda baka so a shiga maka, kuma ka sa shi tun a can ka je ka sa shi a security. So idan kai haka nan zai nuna maka ga security. So kai wanda bai san security ba zai zana security, kaga zai ce mai try again later, ka sake mai ta haka. So kai da ka sani idan ka zo ka zana security ka haka nan ya sa, kaga ya bude kenan. Wannan sune lambobi na, ya bude min kenan, na sa security na. So misali bayan ka sa wannan security kuma kana da bukatar za ka kara wani application wanda baka sa key ba, za ka kara shi ya zama ka sa masa key. Kanka tsaye za ka je kanka tsaye za ka kara shiga phone master. Bayan phone master ya bude zai nuna maka haka, sai ka shiga application look. Bayan application look ya bude sai ka sa security ka. Bayan security ya bude, to ga application nan gaba ɗayan su, misali ga sunan. To misali yanzu a ce za ka sa wannan calendar, ita ce za ka kara, to sai ka haka nan sai ka sa. Idan ka sa hakan nan sai ka fito. Bayan ka fito sai ka je, misali mu dauka ba mun je mun sa calendar ba, sai ka dawo kan calendar ka. Misali ga calendar nan, sai ka shiga, zai ce maka ka sa security. To ta wannan hanyar ita ce za ka iya sawa kowane application da kake so security, kuma babu wanda ya isa ya bude maka application. Mun gode.